ce sila. Zuba da ɗari guda suka zama silarki ne, dare da rana hade ina tanadin ki ne, duhu da haske da kin sokin aje su ne. Da na shiga zan baya a rayuwa da kai ne riba, da kan batuna akan ka ne ko gidanmu ma sun saba. Kada su ne magana ko ba na faɗin ka sai na tuna, amsar ka ɗan kirracin da ba a fitar sai ka Sun ke shiga cikin spam. Daga nan gidan ku? Na san gidan ma. Ya sunan ki? suna na Hauwa. Hauwa. Kin yi kamata a zan ce Hauwa to dai kar na yin wannan kamun baki ne. Sunan ki Hauwa ko? Ya ke ki sayo ne ko? Shikenan ba ka. Zan same ki na. Zalunci na tarwa, tafiya ta rike da sasanci mai kawa. Sirrin ciki ne na tatso shi kin ganda kin tasa. muradin rai in rayu da kai, ban kyamar in rayu da kai. Ya ba ka wuce ba? Ai ina jiran ki ya kamata a ce. Oke, shi ɗin. Sai ki nuna ki da ko? To ba matsala. Ya garin ne? Alhamdulillah da ka samu lafiya lafiya akwai labari ya dai gida ya su mama su daɗi na san ba ka rai da labari ko fara ma ka wai ka san me aboki na nan da da mun haɗu da kai zan je supermarket na je na faɗa malam da supermarket safar yari Allah da gaske da ba ga ka ba wushi na kamar labarin ka ba yari ne ke gaskiya ba zauna ne inda ya kamata komai yayi har ba ta mu fatancen gidan